Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu girma, masu daraja, masu albarka, ma'abutai bibiyar wannan channel time mai albarka, wato Kasim Bai Bollywood Encyclopedia. Muna muku gaisuwa da fatan alkhairi, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka yi alkawari cewa insha Allahu a wannan mako, kuma wannan rana ta Juma'a, za mu dora da sabbin shirye-shiryenmu da muke kawo muku cikin wannan channel, wanda in muku manta ba mun tawo da bashin programs guda biyu cikin zangon da muke cikinsa, ciki da jini, yasa Eva Popular bai samu damar ƙara samu da ba, wanda bashi ne muka tawo da shi tun daga wancan shekarar ta 2023 zuwa kuma ita wannan shekara ta 2024. Kenan har yanzu ban fara zubo sabon zubin da ke cikin wannan shekara ba, da wancan muke ƙarasawa, inda abubuwa guda biyu ne muka tawo da su. Abu na farko bayani ne akan jarumi Udit Narayan, wanda muka manta ba zagayowar ranar haihuwarsa ta faru a cikin watan Disamba din nan da ya ƙare na wacce shekara. Haka akwai jihar Masarika Takur, wanda ita ma bayani yana zuwa a kanta. To yau insha Allahu babban mawakin kuma jarumin shi za mu ji wane ne shi daga bakin Eva Popular. Eva Popular wane ne Udit Narayan? Ta yaya shigo Hindi sinima ya aka yi fara, me matsayinsa da auratayyarsa da komai? Duka yanzu dai mun buɗe kunnuwanmu kuma mun miƙo abin magana gare ka kai tsaye, mu je zuwa. Assalamu alaikum ‘yan uwa masu saurare. Kamar kullum yau ma ga mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da farko ina muku barka da wannan babban rana, wato rana ta Juma'a. Yau muna ɗauke da ɗaya daga cikin jerin programs da jagora na wannan program, wato Abdulkadir Yunus Sakoki, ya ayyana, wanda za mu tashi a kansa yau, shi ne mashahurin mawaƙi, ɗaya daga cikin mashahuran mawaƙa, wato mawaƙi Udit Narayan. Mawaƙi Udit Narayan sananne ne a duniyar 'yan kallon Indiya, mashahuri ne a abin da ya shafi aikinsa na mai aikinsa na waƙa. Ɗaya ne daga cikin mawaƙan da ake lissafawa na zamanin da ake ciki, ma'ana zamanin bai shuɗe ba, zamanin da ake cewa 90s. Zamanin da ake cewa 90s, zamani na su jarumi Anil Kapoor, Sony Deol, Sanjay Dutt, Akshay Kumar, Shahrukh Khan, Salman Khan, Amir Khan, Hrithik Roshan, Ajay Devgan, Sunil Shetty. Wannan zamani da shi ake ayyana mawaƙi Udit Narayan cewa wannan shi ne zamaninsa, tare da cewa ya fara waƙa a baya da shekara goma, amma suke yanke shekara goma suke mai suke ayyana shi a matsayin mawaƙi na 90s. Wannan gaba ce kuma ƙa'ida ce da duk mai bibiyar ita wannan harkar ya kamata ya santa, cewa me za ka ga ko jarumi ko mawaƙi ko makaɗi ko ma dai wani irin aiki mutum yake a ita wannan masana'anta ta Hindi sinima, wadda a yau ake kira da Bollywood, za ka ga ya zo a wani zamani, amma idan aka tashi ayyana zamaninsa sai ka ga an ayyana wani, an ayyana zamanin da ba a shi ya zo ba. Ga misali jarumi Dharmendra ya zo ya fara fim a 1960 da fim mai suna Dil Bitere Ham Bitera, na producer director mashahuri wanda ya shahara kuma da tafiya da jarumi Dharmendra, wato Arjun Kimburoni, fim mai suna Dil Bitere Ham Bitera a 1960. 1960 zamani ne
na mashahuran jaruman nan da tarihin ita wannan masana'anta baya cika face da ambatansu, wato jarumi Dilip Kumar, jarumi Raji Kapo, jarumi Deep Anand, jarumi Shami Kapo, jarumi Rajendra Kumar, jarumi Raji Kumar, jarumi Pradeep Kumar, jarumi Bharat Bhushan. Waɗannan jaruman su ne waɗanda ake ayyana wannan zamanin da jarumi Dharmendra ya zo a cikinsa. Zamanin waɗannan jaruman ake ayyana wa shi, ma'ana cewa zamaninsu ne. Jarumi Dharmendra a wannan zamanin na waɗannan jaruman ya zo ita wannan masana'anta ya fara daga 1960. Idan suka tashi ayyana zamanin jarumi Dharmendra, wani zamani suke ayyanawa? Suna ayyana 70s a matsayin shine mai shine zamanin jarumi Dharmendra. Misali na biyu, jarumi Jitandara. Jarumi Jitandara ya fara fim a 1964, fim mai suna Gitagaya Patoranni. Gitagaya Patoranni na producer director B. Shantaram. Fim ɗin Gitagaya Patoranni shi ne fim na jarumi Jitandara na farko, tare da jaruma Raji Shiri. Raji Shiri ya ce ga producer director na shi fim na jarumi Jitandara na farko, wato producer director B. Shantaram. Tare da cewa jarumi Jitandara ya fara fim a 1964, in sun tashi ayyana zamani na jarumi Jitandara, wani zamani suke ayyanawa? Suna ayyana zamanin 70s a matsayin shi daga nan zamanin jarumi Jitandara ya fara, tare da cewa ya fara a 60s kuma ya kafu a 60s, kamar yadda jarumi Dharmendra ya fara a 60s ya kafu a 60s. Jarumi Dharmendra ya fara a 1960 ya kafu a 1966 da fim mai suna Full Hour Patar. Jarumi Dharmendra da jaruma Meena Kumari. Fim ɗin producer director Kamal Amrohi. Wanda Kamal Amrohi ɗaya ne daga cikin film makers da aka yi a ita wannan masana'anta, wanda a tarihi yana ciki, ma'ana yana cikin manya. Cikakken sunansa shine Sayyid Amir Haidar Kamal Naqabi. Shine cikakken sunan producer director Kamal Amrohi, kuma miji ga jaruma Meena Kumari. Tare da cewa jarumi Dharmendra a wannan zamanin ya fara, zamanin su Dilip Kumar, su Raji Kapo, su Deep Anand, a kuma zamanin na su Dilip Kumar, Raji Kapo, Deep Anand, jarumi Dharmendra ya kafu, amma a tare da haka ba sa ayyana jarumi Dharmendra a ɗan wannan zamanin. Dukkan mai bibiya akwai buƙatar ya gane me suke nufi. Suna nufin zamaninka shi ne mai, suna ayyana cewa daga inda lissafin zamaninka ya fara, daga lokacin da ku ne kuke jan ragamar ita wannan masana'anta. In an tashi lissafin jaruman zamanin, ku za a ayyana a matsayin ku ne kuke jan ragamar ita wannan masana'anta. Za ka ga jarumi Sony Deol ya fara fim a 1983, fim mai suna Betab, fim ɗin kamfanin Bijayeta, ma'ana kamfanin gidan jarumi Dharmendra. Kamfanin gidan jarumi Dharmendra mai suna Bijayeta su ne wanda suka fara ɗaukan nauyin yi wa jarumi Sony Deol fim na farko, fim mai suna Betab.
jarumi Sony Devil da jaruma Amrita Singh a 1983. A tare da haka ba a lissafa Sony a matsayin dan wannan zamanin, ana lissafa shi a me, ana lissafa Sony a matsayin jarumin 90s, ana lissafa Sony a matsayin jarumin 90s. Wannan shine abin da suke ma'anarsu ta in ta sa'ayyana jarumi tare da cewa ga shekarar da ya zo ya kafu a wannan decade da ya zo. A tare da haka za a ga sun ayyana wani zamani daban wanda ba a shi jarumin ya fara ba, ba a shi jarumin ya kafu ba. Ma'anarsa shi ne baya ɗaya daga cikin waɗanda suke jan ragamar jarumai na wannan zamanin. Jarumi mawaƙi Udit Narayan, kamar yadda suka yanke wa Dharmendra jarumi Dharmendra shekara 10, ya fara a 1960, suke ayyana shi a matsayin jarumin 70s. In ka lissafa za ka ga shekara nawa aka yanke, an yanke shekara 10. To kamar yadda suke yanke wa jarumi Dharmendra shekara 10, haka suka yankewa mawaƙi Udit Narayan shekara 10. Mawaƙi Udit Narayan ya fara waƙa a ita wannan masana'anta a 1980 a fim mai suna Unis Bees, fim mai suna Unis Bees. Jarumi Dharmendra, mawaƙi Udit Narayan, kamar yadda tazarar farawarsa da tazarar ayyana zamaninsa ya ɗauki zangon shekara 10, to kamar yadda bayani ya gabata, haka ne a ƙa'idarsu. A ƙa'idarsu lissafi ba na cewa zamani kaza zamanin wane ne, baya bai da alaƙa da lokacin da shi wannan ya fara, bai da alaƙa da shi lokacin da shi wannan ya kafu. A'a, yana da alaƙa ne da me? Yana da alaƙa da lokacin da shi wannan ya shiga sawun waɗanda ake lissafi a masu jan ragamar ita wannan masana'anta. Makaɗi R.D. Bama da makaɗa Lakshmi Kamprelal da makaɗa Kalyanji Ananji, dukkaninsu a kusan lokaci ɗaya suka fara aikin kiɗa a ita wannan masana'anta. Dukkaninsu music directors ne. Kalyanji Ananji sun fara music a 1959, R.D. Bama ya fara aiki a 1961, Lakshmi Kamprelal sun fara aiki a 1963. Tare da fara aiki a wannan shekarun na 60s da waɗannan makaɗa suka yi, tare da haka ba a ayyana su a cikin makaɗan zamanin. Makaɗan zamanin su ne irin su makaɗi Naushad, makaɗi SD Bama, makaɗi Roshan, makaɗi OP Nayyar, makaɗi Salil Chaudhary, haka. To waɗannan makaɗa da na lissafa a baya, wato R.D. Bama, Kalyanji Ananji, Lakshmi Kamprelal, ba sa cikin wannan zubin. Waɗannan makaɗa su Naushad, su SD Bama, su Roshan, su OP Nayyar, su Salil Chaudhary, su ne makaɗa da ake ayyanawa a matsayin su ne suke jan ragamar makaɗan zamanin a ita wannan masana'anta. Da wannan dalilin suke ayyana cewa wannan zamanin zamaninsu ne. R.D. Bama, Kalyanji Ananji, Lakshmi Kamprelal, wani zamani ake ayyanawa a matsayin nasu? Shi ne zamanin 70s. Wato zamanin su jarumi Rajesh Khanna, jarumi
jitan dara jarimi darmen dara jarimi amita bacan binar kan na shatara gansin binar mera sanjay kan peros kan to wannan zamanin shi ake ayyanawa a matsayin zamanin su makadi ardi bama makada lasmi kan biyar lal makada kalyanji ananji da fatan wannan misalin zai fito wada duk mai saurare misalin zai fito mai da yanda abun yake a fili a kaidar su mawaki Udit Narayan yana ɗaya daga cikin mawaka na 90s kamar yanda bayani ya gabata cewa mai Udit Narayan Umar Shanu Abijit Babul Sukuriyo Alka ya gani Kabita Krishna Murti wannan su ne mawaka ko kuma su ne daga cikin mawakan da ake ayyana zamanin 90s a matsayin zamanin su waɗannan mawakan da na jero su ɗaya bayan ɗaya su ake ayyanawa a matsayin mawakan 90s mawaki Udit Narayan yayi aure su biyu a rayuwarsa yayi aure su biyu a rayuwarsa matarsa wadda a idan jama'a ita ce matarsa ta fari a ka'ida kuma ita ce matarsa ta biyu sunanta Deepa Gahataraj a matsayin ana aure a tsakanin mawaki Udit Narayan da Deepa Gahataraj sai wata mata kuma daban ta bayyana ta yi kilemin cewa ita mata ce ga mawaki Udit Narayan wannan ya yi matuƙar taka hazo a abun da ya shafi rayuwar mawaki Udit Narayan Deepa Gahataraj da mijinta Udit Narayan an sami famfar neman saɓani a dalilin bayyanar wannan matar da ƙorafin da ta yi na cewa ita ce ita mata ce ga mawaƙi Udit Narayan mata mai suna Ranjana Narayan ta yi kilemin cewa ita mata ce ga mawaƙi Udit Narayan hakan ya bayi ga son jin ta bakin mawaƙi Udit Narayan mawaƙi Udit Narayan a tashin farko ya ayyana wannan kilem na ita wannan mata da ta bayyana mai suna Ranjana Narayan cewa abinda ta ayyana shi bai san shi ba ma'ana ya musa ya yi inkari na abinda ta faɗa zama na abinda ya shafi manya a ɓangaren Udit Narayan da manya a ɓangaren ita mata wadda ta bayyana mai suna Ranjana Narayan zama ya faru a tsakanin manya na ɓangarorin guda biyu da abokan arziki na shi mawaƙi Udit Narayan da zurfafa bincike a game da ƙorafin da ita wannan mata ta zo da shi ya bayyana cewa abinda wannan mata ta faɗa gaskiya ne ita mata ce ga mawaƙi Udit Narayan. Udit Narayan bayan sa baki daga ɓangarorin waɗanda suka isa da shi daga ɓangarorin waɗanda yake saurara yakan kama mawaƙi Udit Narayan a ƙarshe ya ansa ƙorafi na wannan mata wato Ranjana Narayan ya ansa cewa gaskiya ne akwai aure a tsakaninsu. Manya suka ga to ya za a daidaita al'amarin ga shi da mata
ga kuma wata ta bayyana a matsayin matarsa. Ɓangaren mata, wato Ranjana Narayan, da ɓangaren mawaƙi Uzun Narayan, aka cimma matsaya da cewa Uzun Narayan zai ɗauki nauyinta. Iya rayuwa. Aka kalli fuskar abinda ya assasa wannan cece kuce a tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato ɓangaren miji da ɓangaren mata, aka ga menene shi ne aure. To shi auren ya zai kasance? Uzun Narayan ya nemi divorce. Ɓangaren mata suka ce a ba su lokaci, aka ba su lokaci tare da cimma matsayar Uzun Narayan zai ɗauki nauyinta. Iya lokacin da ɓangaren ita mata wadda ta zo da ƙorafin cewa Uzun Narayan miji ne gare ta, suka zo da ansa ta cewa sun yadda da neman abinda Uzun Narayan ya nema, wato saki. Yana neman divorce, shi ne saki a yaren Hausa. A yaren Turanci kuma divorce, a yaren Indiya suna ce mai talaka. To Uzun Narayan saki da ya nema a ƙa'idar aure na Indiyawa, saki yana buƙatar yardar ɓangarori guda biyu, kamar yadda shi auren a tashin farko yake buƙatar yardar ɓangarorin guda biyu. Yana neman saki sai ɓangaren mata sun yadda. Wannan shi ne abin da ya faru a wannan gaɓar ta mata da ta bayyana a rayuwar Uzun Narayan. Ta yi kilemin cewa ita matarsa ce, kuma hakan ya tabbata cewa gaskiya ne matarsa ce. Mawaƙi Uzun Narayan, kamar yadda a ƙa'ida ake gane girman mawaƙi ko girman makaɗi ko girman jarumi ko girman jaruma ko girman producer director, to ƙa'ida ce sananniya, ga ta kamar haka. Shi ne in mawaƙi ne, gurin ayyana shi a matsayin babba, za a yi la'akari da suwa yake tafiya da su a ɓangaren waƙa, ma'ana suwa yake yi wa waƙa, waɗanda yake yi wa waƙa ta kansu ake gane matsayin shi mawaƙin. In makaɗi ne haka, in jarumi ne ana la'akari da wa'ana film makers yake tafiya, da wa'ana mata yake aiki. Duk wannan ƙa'ida ce wadda ake bi, waɗanda ta kan waɗannan ƙa'idojin ake gane girman jarumi ko girman makaɗi ko girman mawaƙi ko girman producer director. To mawaƙi Uzun Narayan, a farowarsa ya faro da yiwa ƙananan jarumai waƙa kamar fim ɗinsa na farko, fim mai suna Yunus Base. Fim ne ƙalamin fim, kuma jaruman fim ɗin Yunus Base, Rakesh Roshan, ƙalamin fim ne. Wannan shi ne farawa ta mawaƙi Uzun Narayan. Uzun Narayan ya yi sa'a a fim da ya fara waƙa na farko. Ya fara waƙa ne tare da mashahurin mawaƙin nan wanda ambato a abin da ya shafi music na film industry, ba zai cika ba face da ambatansa, wato mawaƙi Muhammad Rafi.
mawaki Muhammad Rabi. Mawaki Udin Narayan a fintinsa na farko a 1980 din mai suna Eunice Bees. Ya fara waka kamar yanda ya ayyana da bakinsa cewa ya fara waka a cikin karamci. Yan jarida suka ce mai karamci ta wace fuska, ya ce fara waka da mashahurin mawaki Muhammad Rabi. Fara waka da mashahurin mawaki Muhammad Rabi. Mawaki Udin Narayan yana ɗaya daga cikin mutane a ita wannan masana'anta a tarihi wanda suka sa Alim Kabu record a ɓangaren waɗanda a ita wannan masana'anta ba su kafu da wuri ba. Suna izinar kafuwa da wuri daga shekara hudu. Suna izinar jimawa, ma'ana ka jima ba ka kafu ba, daga shekara biyar abin da ya sama, daga shekara hudu abin da ya kasa, suna ayyana shi a matsayin ka kafu da wuri. A cikin mutanen da suka kafu daga shekara hudu zuwa kasa, in ka duba Lim Kabu of Record, za ka ga mutum ɗaya ne ba su sa ba. Mutum ɗaya ne ba su sa ba, shi ne wa? Shi ne Jarumi Amitabh Chand. Jarumi Amitabh Chand sun sa sunansa a Lim Kabu of Record a matsayin mutanen da kafuwarsu ta jima, tare da cewa bayan zuwansa da shekara hudu ya kafu a ita wannan masana'anta. Amitabh Chand ya fara fim a ita wannan masana'anta a 1969, fim mai suna Sati Hindustani, na producer, director, writer K.A. Abbas a 1969. Ya kafu a 1973 da fim na producer, director Prakash Mehra, fim mai suna Zanjir. In ka lissafa 1969 zuwa 1973, za ka ga shekara hudu. Me dalilin da ya sa duk wanda ya kafu daga shekara hudu zuwa kasa suke ayyana shi a matsayin ya kafu da wuri, amma banda Jarumi Amitabh Chand? Magana ce mai tsayi, amma a takaicenta tunda na kawo ta a babin misali, shine me? Shine wanda abinda suka ayyana bayan sun sa sunan Amitabh Chand a Lim Kabu of Record, sai suka yi rubutu a ƙasa, wanda ya kafu bayan shekara goma, wanda ya kafu bayan shekara goma a ita wannan masana'anta. To bai fuskanci tsanani da wahala da tozartar da Jarumi Amitabh Chand ya haɗu da ita ba. Wannan shi ne sababin da ya sa suka ɗauki sunan Amitabh Chand, suka kisa shi a cikin waɗanda suka kafu da wuri, tare da cewa ƙa'idar da ake nema ta a sa ka a cikin waɗanda suka kafu da wuri akan Amitabh Chand ta cika. A tare da haka suka kai cikin waɗanda suka jima ba su kafu ba. To mawaki Udin Narayan yana ɗaya daga cikin waɗanda ba su kafu da wuri a ita wannan masana'anta ba. Rashin kafuwa da wuri a iya tarihinsu mafi jimawa, wanda ya jima bai kafu ba a tarihin Hindi film industry Bollywood a yau, shi ne wa? Shi ne sananne mashahurin mai fitowa a rol ɗin mugunta, wato Jarumi Amrish Puri. Suna ayyana cewa shekara 17 bayan zuwansa, ko shekara 18, la'akari da saɓanin da ake da shi wurin fita fim ɗinsa na farko 1969 ne fim ɗin, ko 1970, fim mai suna Prem Pujari na Jarumi Deb Anand. Hatta a bakin Jarumi Deb Anand na tsinci wannan saɓanin na cewa 1969 ne Prem Pujari ko 1970. Fim ɗin Prem Pujari na Jarumi Deb Anand, na kuma
kuma a lokaci daya pin din kamfanin sa pin din Nabkitan. Pin din Nabkitan, Nabkitan shine kamfani na jarumi Deep Anand, pin din da ya fitar da fina-finai irin su Hari Rama, Hari Krishna, irin su pin din Janeman, irin su pin din Tere Mere Sapne. Na jarumi Deep Anand Hema Malini Mumtaz. To wannan kamfanin na jarumi Deep Anand shine pin din da ya fitar da pin da fim na farko na jarumi Amrish Puri. To jarumi Amrish Puri bai kafu ba sai a 1987 fim mashahurin fim din nan mai suna Mr. India. Mr. India shine fim na ƙarshe a tarayyar mashahuran marubutan da ba a tarihi ba a kamar su ba, wato marubuta Salim Anjabet. Fim din Mr. India shine fim din su na ƙarshe, mu shine fim din da ya kafa mai fitowa a Randon Mogu mashahuri Amrish Puri. To mawaki Udan Narayan yana ɗaya daga cikin waɗanda ake ayyana jimawar kafuwarsu. Jimawar kafuwarsu a ita wannan masana'anta. Mawaƙi Udin Narayan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya matuƙa. Suka yi gwagwarmaya matuƙa kafin su samu damar a ba su su yi waƙa. Da farko dai shi mawaƙi Udin Narayan ya tashi kuma ya rayu a ƙasar Nepal. Nepal wadda suke da boda da India. Ƙasar da take da boda da India. Mawaƙi Udin Narayan ya samu takarda daga embassy na India wadda take a ƙasar da yake rayuwa, wato Nepal. Takarda ta shaida an approval na ya zo ɗaya daga cikin makarantu na koyon waƙa a ƙasar India a garin Bombay ya zama ɗalibi. Bayan samun wannan tabbatarwa daga embassy ta India wadda take a ƙasar Nepal, mawaƙi Udin Narayan ya zo ya zama ɗalibi a wannan makaranta. A tare da zamantowarsa ɗalibi kuma yake fafutukar neman samun dama a ina a masana'antar fina-finan India, wato Bollywood. A tare da haka yake tawagwarmaya ya je wannan studio neman aiki har ya gamta katar ya haɗu da music director Rajesh Roshan. Music director Rajesh Roshan Udit Narayan ya riske shi a studio ana recording da mawaƙi Kishore Kumar da music director Rajesh Roshan a wani film mai suna Do Our Do Punch. Amita Bachchan, Shashi Kapoor, Hema Malini, Fabian Babi. Film na producer director Rakesh Kumar. Film ɗin da ya fita a 1980 ita ce shekarar farko da film wanda mawaƙi Udin Narayan ya fara waƙa. 1980 ita ce shekara wadda film na farko da mawaƙi Udin Narayan ya fara waƙa ya fita. A gurin wannan recording ya requesting na cewa ga abin da ya zo nema, ya ayyana sunansa da inda yake zaune da kuma daga inda yake, ma'ana daga inda ya zo. Makaɗi Rakesh
makadi Rajesh Roshan ya tabbatarwa da mawaki Udin Narayan. Wannan tattaunawa da ta faru a tsakanin su zai rike ta, kuma in dama ta samu zai neme shi. Bayan samuwar damar a nema da ya tashi na shi mawaki Udin Narayan daga ɓangaren makaɗi Rajesh Roshan, ma'ana da Rajesh Roshan ya tashi neman mawaki Udin Narayan a lokacin Udin Narayan a inda yake ko telefon wanda za a neme shi bai da shi. Haka Rajesh Roshan ya rinka nemansa ta waya ta ɓangaren shi waɗanda mawaki makaɗi Rajesh Roshan ya sani a area da shi mawaki Udin Narayan yake zaune. Ta haka aka samu mawaki Udin Narayan, aka ayyana mai saƙon makaɗi Rajesh Roshan. Daga bakin mawaki Udin Narayan abinda zan kawo yanzu ya fita daga bakin mawaki Udin Narayan cewa lokacin da aka ayyana mai saƙon makaɗi Rajesh Roshan sai ka sayarta, yace sai kafarsa ta fara rawa, ma'ana saƙon bai taɓa tsammaninsa ba. Ya ɗauka tattaunawa ce kawai an yi ta rabuwa da aka yi ba Rajesh Roshan music director ba ya ma da lokacin da zai iya tuna wannan abun, balle ma har ya neme shi. To kuma yau gashi ya neme shi. Rajesh Roshan ƙanene ga mashahurin producer director a yau, wato producer director Rajesh Roshan mahaifi ga mashahurin jarumi na yau Hrithik Roshan. Rajesh Roshan ɗa ne ga mashahurin makaɗi a wancan zamanin, a zamanin su Dilip Kumar, zamanin su Rajendra Kumar, Deep Anand, Raj Kapoor, wato makaɗi Mr. Roshan. Mr. Roshan baba ga music director Rajesh Roshan, uba ga producer director actor Rajesh Roshan, kaka ga mashahurin jarumi Hrithik Roshan. Ya fara music a Hindi film industry a 1949, film mai suna Neki Awar Baji, film mai suna Neki Awar Baji a 1949 ita ce shekarar da aka haifi producer director actor Rajesh Roshan, uba ga mashahurin jarumi a yau jarumi Hrithik Roshan. Yan ƙarƙarewar bayani a ita wannan gabar shi ne, in ka koma tarihi dukkan wani mawaƙi za a ce ma da music director wani ya fara aiki, in ka koma tarihi, to haka a tarihin mawaƙi Udin Narayan. Udin Narayan ya fara aiki a kariya ɗinsa ta aiki da ta fara yau shekara 44, ya fara a 1980, yau muna 2004, yau shekara 44 ya fara aiki a ƙarƙashin music director Rajesh Roshan. Music director Rajesh Roshan, mawaki Udin Narayan mawaki ne wanda suke ayyana darajarsa da girmansa da ɗaukakarsa cewa mai cewa ta kai gaya. An samu tattaunawa a 2013 shekarar da ita wannan masana'anta ta yi biki na cikar ta shekara 100, shekarar da ita wannan masana'antar
ta yi bikin cikarta shekara 100 an samu tattaunawa Udin Narayan da kuma Rishanu. Shin za a sa su ne a cikin legend? Ma'anar legend wanda bai da zamani, wanda ambatansa ba zai yanke ba. Shin za a sa su a cikin mawakan tarihi manya waɗanda ba a yi irinsu ba, ko kuma a'a za a keɓanci iya zamaninsu a ayyana su a matsayin manya a iya zamaninsu? Tattaunawa ta kai gaya ta inda masana waka, masana music na Hindi film industry manya, tattaunawa ta an cimma matsayar cewa wajibi ne sai an sa Kumar Shanu, sai an sa Udin Narayan a matsayin a cikin manyan mawaka da aka yi a tarihi, wanda ambatansu ba zai yanke ba. Mawaki Udin Narayan, a duk inda ka duba tarihinsa, ko kuma duk inda ka duba inda aka yi hira da shi, a abin da ya shafi yi mai tambaya ko kuma kawo bayaninsa, to za ka tarar da wata gaba wadda mashahuriya ce a tarihin mawaki Udin Narayan, wato award da aka bashi ta Padma Shri Award. Ɗaya ce daga cikin jerin awards guda hudu waɗanda gwamnatin Indiya take ba artist. Farko a jerin daraja a su waɗannan awards, akwai Dada Sahib Phalke, akwai Padma Bhushan, akwai Padma Vibhushan, sannan akwai Padma Shri. Padma Shri a jerin daraja ita ce ‘yar auta. Dada Sahib Phalke a jerin daraja ita ce ta farko. To, Padma Shri da za a ba mawaki Udin Narayan a 2009. Hayaniya ta taso a cikin a ɓangaren masana, hayaniya ta taso a wurin al'ummar ƙasar Indiya cewa ita a wannan za a ba Udin Narayan ne a contribution, ma'ana gudunmawa da shi mawaki Udin Narayan ya bayar a ita wannan masana'anta ta Bollywood wadda take a ƙasar Indiya. Cece Kucihiya ta so a kan wani abu da ake yawan jifan mawaki Udin Narayan a kan shi, shine cewa shi ba ɗan ƙasar Indiya ba ne. To, da aka zo gabar ba da wannan award a 2009, award mai suna Padma Shri, sai ya zamo a lokacin kowa zai san hakikar abin, shin Udin Narayan ɗan Indiya ne ko kuma a'a ɗan ƙasar Nepal ne? Cece Kucihiya ta so matuƙa gaya ta yanda masu cece kucen ƙudurinsu shi ne ba su yadda a ba ɗan wata ƙasa wannan award da kaɗai mutanen da suke da citizenship na ita wannan ƙasar ta Indiya ake ba ba. Wanda yake ɗan Indiya shi kaɗai ya cancanci wannan award, shine ƙorafin masu ƙorafi a game da award da za a ba mawaki Udin Narayan. Mawaki Udin Narayan, san jin ta bakinsa da 'yan jarida suka kewaye shi a game da ita wannan ƙadiyya, sai zamto ansar ta fito da komai fili, cewa shi
yarensa sai ya ayyana yare ne wanda ana yin shi. Akwai masu yin shi a ƙasar India, akwai masu yin shi a ƙasar Nepal. Yaren Maithili, sunan yaren kenan, Maithili. Inda masu yin wannan yaren suka fi yawa shi ne garin Bihar. Garin Bihar asalinsa an cire shi ne daga ɓangaren Bengal. Ɓangaren Bengal shi ne garinsu Mithun Chakraborty, su garin Jarumi Ashok Kumar, jarin mawaƙi Kishore Kumar, duk 'yan ɓangaren Bengal ne. Su music director Salil Chaudhary, su mashahurin producer director wanda a tarihin India ba a yi kamarsa ba, shi ne Satyajit Ray. Satyajit Ray a tarihin sinima ta India babu wani producer director da duniya take ganin girmansa a tarihin sinima ta India. Shekara 111, babu kamar producer director Satyajit Ray. National award kawai, wadda award ce mai matukar wahalar samu. Mutum yana iya gama kariya ɗinsa tare da ya samu ɗaukaka, amma ya zamto bai taɓa samun national award ba. To, national award kawai Satyajit Ray yana da guda 36 national award. Akwai award a ƙasar Faransa, a film industry ta Faransa, wadda suka ƙirƙira da sunan wannan mutum, shi Satyajit Ray. To, Satyajit Ray mashahurin da babu irinsa, shi ma ɗan ɓangaren Bengal ne. To, Bihar an cire ta ne daga Bengal, misali kamar yadda a nan garin Kano aka cire Jigawa ta zama jiha mai zaman kanta. To, haka aka raba Bihar da Bengal. Mawaƙi Udin Narayan a garin Bihar aka haife shi. Mahaifinsa haifaffen Nepal ne, ɗan ƙasar Nepal ne. Mahaifiyarsa haifaffiyar garin Bihar ce. Mawaƙi Udin Narayan a garin Bihar da yake cikin ƙasar India, wanda suke da boda da Nepal, a nan aka haifi mawaƙi Udin Narayan. A nan garin Bihar da jarin da mawaƙi Udin Narayan zai ayyana maganar, sai ya ayyana ta da wani ƙunshi wanda sai ka san ainihi ko haƙiƙar zamantakewar mutanen India, sannan za ka fahimci lafazin da ya furta. Cewa a garin da aka haife shi, to a nan ne garin da Ram da Sita suka yi aure. Ram shi ne ubangijin da masu addinin Hindu suke bautawa. Sita ita ce kuma matar ubangijin da masu addinin Hindu suke bautawa, wato Ram. To, a nan garin Bihar aka yi auren ubangijin masu addinin Hindu, wato Ram, da matarsa Sita. Wannan abinda a Hausa ake cewa gwaɓa magana. Ya yi amfani da wannan lafazin ne don ya rufe bakin mafi yawan masu maganar mabiya addinin Hindu ne, na cewa mawaƙi Udin Narayan bai cancanci wannan a wannan ba. Saboda ba ainihin ɗan ƙasar India ba ne. Ita kuma a wannan an tanade ta ne don Indiyawan da suka ba India gudunmawa. Kamar yadda bayani ya gabata game da farawa na mawaƙi Udin Narayan, cewa ya fara fim na farko da ya fita ɗauke da waƙa ta mawaƙi Udin Narayan shi ne fim mai suna Yunus Bees, wanda ya fita a 1980.
to a ka'ida ta abin da ya shafi tarihin wani bayan farawa to in ya kafu sai an ayyana ta an ce ga lokacin da ya kafu in ya kai matuƙa ma to sai an ayyana ga a lokacin da ya kai matuƙa ga kuma fim da ya zama sababin kaiwarsa matuƙa. Mawaƙi Uzun Narayan ya fara fim a 1980 kamar yadda bayani ya gabata a fim mai suna Yunus Bis ya kafu a 1988 shekara takwas bayan zuwansa da kafuwarsa 1988 a fim mai suna Kayamar Sai Kayamar Tak fim ɗin gidansu mashahurin jarumi wanda ake wa laƙabi da Mr. Perfectionist wato jarumi American. Fim ɗin Kayamar Sai Kayamar Tak fim ɗin fim ne na mashahuri maɗaukaki wanda tarihi ba zai cika ba sai da ambatansa wato producer director Nasir Hussain. Music directors da suka ga cewa akwai cancantar su ba mawaƙi Uzun Narayan dama tare da su ma a lokacin damar neman ta suke su ne makaɗa Anan Milan. Makaɗa Anan Milan idan ka auna su da mawaƙi Uzun Narayan a abin da ya shafi alaƙa da ita wannan masana'anta to tabbas za ka tadda haƙiƙar cewa makaɗa Anan Milan sun fi mawaƙi Uzun Narayan ko kuma kan amfani da lafazin fi saboda me akwai ne da babu akwai da akwai shi ne ake kawo fi. Misali in ka ce Aliko Dangote ya fi Kasim Bai kuɗi a gurin intellectuals bayanin da gyara saboda me ka kawo me shi ne da mara shi. Amma in ka ce Aliko Dangote ya fi Abdulsamadu Buwa kuɗi to wannan ka kawo topic wanda za a iya tattauna shi saboda me saboda ka kawo wanda yake da shi da wanda yake da shi. To abin da ya shafi Anan Milan da Uzun Narayan su Anan Milan suna da alaƙa da masana'antar fina-finan India ta ɓangaren mahaifinsu babansu music director ne. Music director mai suna Chitra Gupta an haife shi a 1917 mahaifinsu Chitra Gupta. Ban san fim sananne wanda da na ayyana shi za a ce kowa ya san shi wanda mahaifin makaɗa Anan Milan ya yi music ba. Akwai fim na 1979 wanda shi masana suka fi ayyanawa a yau saboda zamani ya ja. Fim da ya fita a 1979 saboda me saboda wani mark da shi fim ɗin yake ɗauke da shi shi sa suke ayyana shi. Fim mai suna Doshikari fim ɗin Doshikari asali an yi launching ɗinsa a 1969. Fim ɗin Doshikari asali shi ne zai zama fim ɗin Jaruma Reka na farko. Farkon suna ma'ana title da aka yi wa shi wannan fim ɗin laƙabi da shi shine Anjana Safar shine farkon sunan da aka sawa shi fim ɗin Doshikari shine farkon suna da aka sa fim ɗin Doshikari da ya tashi fita kuma sai fita da sabanin sunan da aka bai na farko wato Anjana Safar shine sunansa na farko kuma shine fim da zai zama fim ɗin Jaruma Reka na farko da ya tashi fita sai fita da suna Doshikari. To Anan Milan mahaifinsu Chitra Gupta shine fim ɗinsa wanda ake ayyanawa dan mai saurare ya hasa so waye. Akwai fim na 1962 amma wannan fim sai waɗanda suka yi nitso asalin fina-finan India fim mai suna Mai Cukura Hongi na Jarumi Sunulut da Jaruma Mina Kumari. Makaɗi mahaifi ga makaɗa Anan Milan wato makaɗi Chitra Gupta shi ya yi music na wannan fim mai suna Chitra Gupta
to anan minan suna da alaka da film industry kamar yanda a tsarin ta tana tafiya ne ita wannan masana'anta tana tafiya ne da siga ta family family wannan sigar kuma ta fara daga kan Kapoor family family na Kapoor to anan minan sune suka ba anan minan sun fara music a 1984 film mai suna Ab Aye Ga Maza Ab Aye Ga Maza a 1984 film na 1988 Kayamar Sai Kayamar Ta shine film da ya kafa makada anan minan a lokaci daya shine film da ya kafa makadi udun naraya makadi udun narayan masana sun karkare cewa ambatan music a ita wannan masana'anta ba zai cika ba ba kuma zai bada fa'ida ba yayin da ka cire sunan makadi udun narayan CNN kamfanin gidan talabijin na CNN sun ware best 40 soundtracks na Hindi cinema mawaki wanda ya dauki waƙoƙi kaso mafi tsoka shine wa shine mawaki Udan Narayan a cikin waƙoƙi 40 da suka ware waka 21 ta mawaki Udan Narayan ci sauran mawakan suka raba sauran 19 sauran mawakan suka raba sauran 19 mawaki Udan Narayan ya samu yabo daga bangaren abokan aikinsa wanda masana suna ayyana wuyar hakan waɗanda kake tare da su kake rayuwa da su kuma ya zama ka samu yabo daga bangaren su mawaki Udan Narayan ya samu yabo daga bakin wanda aka fi ayyana shi a matsayin cewa shine rival ɗinsa wato mawaki Kumar Shanu a hirarsa yake cewa in yana jin wakar mawaki Udan Narayan wani lokacin yana zubar da hawaye in yana jin wakar contemporary ɗinsa wato abokin aikinsa shine wa shine mawaki Udan Narayan alka ya gani ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba ba uku ba ba goma ba yabo gawa yabo ga mawaki Udan Narayan a 2013 sun karkare cewa shi da Kumar Shanu da Alka Yaganik suna cikin manyan mawaka waɗanda tarihi ba zai cika ba sai da ambatansu da wannan zan maida abin magana ga shugaba jagora da shi wannan program wato Abdulkadir Yunus Sakoki ko zai dawo da ni in cika abinda ya tawaya ko kuma a wani bayani da na bar shi wanda kuma akwai haƙƙin a kawo shi ban kawo shi ba dan uwa jagora chief presenter Abdulkadir Yunus Sakoki kafin in baka abin magana gaisuwa da jinjina da yabo da godiya ga jagoran wannan tafiya shugaba na wannan channel wato Chairman na Daru Shifa Aminu Abdulkadir Chairman Daru Shifa dan uwa Abdulkadir Yunus Sakoki gare ka to masha Allah Eva Kokula sanu da kokari kusan awa guda duk jawabi akan wannan babban fitaccen jarumi kuma mawaki Udan Narayan inda aka shiga kusfa kusfa kamar yadda muka nema a bude bayani a kansa kuma an bude alhamdulillah ai ina ganin ni ba ma sai na ƙara wata tambaya akai ba sai dai ƴan uwa domin an ce to head beta dan wan kila wasu ƴan uwa su ji wato ainihin abin da ya kamata su ƙara tambaya akai to wannan kofa abu da take kowanne dan uwa da ya bibi wannan shi da damar yayi tambayarsa akan wannan mawaki inda yake ganin ya kamata yana so ya sani akan shi to zai iya ajiye mana tambaya ko ta comment section na ita wannan YouTube channel Kasim Bai Bullet Encyclopedia ko ta number waya 0704443111 insha Allah za a ba da amsa akan abin da kuka nema
koma ba akan wannan din ba ko akan wani bangare ne ita wannan masana'anta ko me kake bukata ko me kike bukata ko me kuke bukata ku sani akan Indian cinema kofa guda take ku aje tambayar ku insha Allah za a bada amsa kamar yadda muka saba tun farkon kafuwar ita wannan YouTube channel Eva Bukula muna godiya ɗan uwa baki daya irin su engineer Usman Sahabi amin irin su wato ainihin wato tsohon ambassador kasar India kwanci ambassador Nigeria kasar India irin su dan uwa Malam Abdulaziz mai nasara irin su Sabar Noma irin su wato ainihin Sani Yahuza irin su the great bay da dai ragowar ƴan uwa gaba ɗaya waɗanda ba zan iya tunawa ba duk baki ɗaya dukkaninmu dai karkashin jagorancin uban tafiyar jagora Alhaji Amina Abdulkadir chairman Darul Shifa Allah ya saka masa da alkhairi ya ƙara masa lafiya ni da na jagoranci shirin kuma na wato ainihin shirya muku shi Abdulkadir Yunus Sokoki nake cewa mu haɗe da ku wani makon domin jin bayani akan sarika takur insha Allah.